duk irin dai wannan rashin tarbiyyar tamu ta zamani yanzu ta komai a sa shi daga kaga abu sai ka ce wani abu a kai. Allah kyauta, don Allah dai kullum muna faɗa muna cikin zamani wallahi na jarabawa, ba halatta wani abu marar kyau za ka yi ba, amma komai ka gani ba sai ka ce komai a kansa ba ruwanka, baka je gun ba da kai aka yi ba a ce sai ka sa baki ba abin da ya haɗa da kai aka yi ba a ce sai ka sa baki ba abin da ya haɗa ka da shi, ka bar shi ya wuce, wanda abin ya shafa ya san me ya aikata, in ba daidai ba ne shi ya sani, in daidai ne kuma ya sani. Don haka wani kuma abin baka tare da mutum duk baka san uzurinsa ba. Akwai dai zalunci a ce komai sai ka yi magana a kansa, shi kansa wannan akwai matsala a ciki. Ba za mu gaji dai da faɗa ba, ta haƙuri, ta haƙuri, mara haƙuri kuma sai ya san yadda zai. Amma tarbiyya dai wallahi ta samari dole ne mu faɗi waɗannan abubuwan a zamanin yanzu. Sawa'un za ka ji daɗi ba za ka ji daɗi ba, abin da yake daidai dole a faɗa. In ba haka ba za a zauna a nan ba, kowa tashi ya tafi, ko ba haka ba ne. Idan dai har wai sai an kyale kowa abin da ya ga dama, kuma duk abin da ka ce sai an meka martani a kai kaza da kaza da